zamani. Matasa na so a rage tsadar aure. Matasa na so a rage tsadar aure. A ƙarshe dai gashi samari sun fito kan matsalar mu. Wallahi dama na daɗe ina jiran wannan lokaci. A rage tsadar aure. Matasa na so a rage tsadar aure. Matasa na so a rage tsadar aure. Samari mu dai mun gaji mu aure muke so. Samari mu dai mun gaji mu aure muke so. Samari mu dai mun gaji mu aure muke so. Samari mu dai mun gaji mu aure muke so. Samari mu dai mun gaji mu aure muke so. Samari mu dai mun gaji mu aure muke so. Ummu Khalid an samu matsala. Samari sun fito zanga-zanga kan sadaki. Komai yarin caɓe. A ɗau mataki da gaggawa. Sadaki yana talautar da mu. Talautar da mu. Muna san cika addininmu. Addininmu. Sadaki yana talautar da mu. Talautar da mu. Muna san cika addininmu. Babu gudu ba ja da baya. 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 Talautar da mu. Muna san cika addininmu. Ina son Maryam. Abdul ya ce yana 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 son Maryam. Ku daga sauti dan su ji babu sassauta sadaki. Ku daga sauti dan su ji babu sassauta sadaki. Abdul ya ce yana son Maryam. Ku daga sauti dan su ji babu sassauta sadaki. Yana son Maryam. Ku daga sauti dan su ji babu sassauta sadaki. Abdul ya ce yana son Maryam. Abdul, Gani oga. wai ina Maryam din da muke magana akan ta? Ga ta cin waccan kyakkyawar. Har ke wace ce da zaki tsawwala mai sadaki da lefe? Abadi, kar ka bata mata rai. Ha ba ka zama namiji, ba sar mana. Ba ka so a samu maslaha ne? Shin kana son Maryam? Kwarai, ina son Maryam. Abdul ya ce yana son Maryam. Yawwa, ke me zafi da kika ce 200,000? Wallahi in bai da shi, ya zauna gun uwarsa. Maryam ta ce ya tsaya gun mama. Khalid, Gani shugaba. ina mara kunyan nan da ta saka